Ikon Allah. To yau ina abokinka na ganka kai kadai. Aike dai yau ni zuwan kaina ni. Na yi ta biya ta yi ban gane ba. Kawai ni taho. Ni gaskiya bari in taimaki kai tsaye. Dan lami da kika gani na iska na. Na rantsi da Allah nan da kika gani ne ƴan matan da yawa ciki sun yi 70. Cikin da ya zuwa ya yi 200. ƴan matan da gare in an ɗaura su ga ke wallahi kila sun yi tirela bakwai. Dan haka ni da kaina na fahimci cewa ba ku dace da shi ba kala kina ba gulɓata miki rayuwa ɗaya zai yi. Wato ɗan lami da yaudara dama ya zo mu? Ɗan iska na ke haƙƙan jama'u hina da. Ɗan jama'u? Wai ke biki sani ba? Ainihin yawon da nake da shi ko da yaushe iya haɗuwa in tallabai in kai shi asibiti shi ɗaya na amfanin yawon da nake da shi. In na ta babu irin bin da ba ta yi don Allah duk inda zai na in bi shi don ko da yaushe yana iya haɗuwa. Da ya haɗu don Allah in sheƙa in kai shi asibiti ke ji dalili. Amma ɗan lami ya cuce ni wallahi. Ai ɗan iska na. Ya cuce zamantakewa na da shi. Wallahi don haka tuwo na mai na mu sasanta kanmu lalurar ga ayi ta daga ni sake. Assalamu alaikum.